To jama'a kada dai ku manta, ku danna mana subscribing sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sarki yan globa dan Allah dan annabi ka yi haƙuri wallahi mantawa ne kuma bayan ni ma na manta kaga da laifin ka sai da nace da kai jiya da muke waya da kai da daddare nace da kai idan rana ta yi ka rinka kira na ko kai min test ko wani abu sai in tura ma ka san bana yin transfer ni ban iya transfer ba turowa nake zuwa in yi ta ATM sai in je gurin mai POS ya tura wa mutum idan abin da na niyyar zan tura mishi abin da na niyyar zan baka a cika a sai waya kwana biyu kana kasa wallahi dan Allah dan annabi ka yi haƙuri wallahi har ga Allah na ma riga na yi amount din me zan baka na sa su a gefe ne kansilin kawai fitacce kuma yanzu ka sa Allah tsarki yan lewa sai ka ce ba unguwar mu daya ba rayuwa ta yi nisa rayuwa to suna yan loba an zama sele ya za a yanzu unguwar tamu ma ba san fitowa nake ba su kansu yan unguwar kamar ba a unguwar na girma ba a unguwar na taso ba su ma so suke su gani wai yan unguwar mu ne zaka ji suna lokin a cikin gida wai sun zo ganin mu za ka ai this thing da give me surprising or da give me lunch life wallahi tallahi abin yana sa da ga sun zo wai mu da muke nema kaza na ce wai akwai wannan ka san ai mahariya kan wahajiya ta ne to shi ne ran nan ya mu take magana wai ke mu zaka na ce wai ke yanzu tsakaninki da Allah muna tare da ku a unguwa anan na girma da komai ku rinka mararin gani na ko wani abu na ce ina Hajiyati ne ai ban ga maka wayan globa Hajiyati na ai ta tafi Saudiya can garin su mai dalkuman ne ko reality ko menene inda su mai zau suke su mai muna kunne muna wallahi tana can ya mata ta tafi an ce wai ta tafi aikata neman kuɗi ko wani abu na to Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare Allah ya kaza ni dai na nabi ta da fatan alkhairi in ga maka hankali na kwanta na wuce gurin amma in Allah yadda dan Allah dan annabi gobe ka tunan duk duniya babu abin da na tsana irin in ɗauki alkawari kuma in zo in saba wannan abin yana bata min rai fiye da komai dan Allah gobe ka tuna min in tura maka abin da na niyya ai na niyyar zan baka yau aka ba wanda za a yi zuke ma ai da aka babba su ko kuma aka je aka kai wa masu da aka karɓo hori da to ka gane barantana kuma wanda zaka taimake shi ya waya ko wani abu zai koma karatu yana so ya uzuri da babban waya ko wani abu shi yasa ashe kwana biyu gaba ɗaya kuka ga mutanen yan loba amsi twiti waye ko ga yan loba ya tsit ga wannan ne ba shi da ita wayarsa sai ya lalace ya haɗa connection da wani application suka yashe mai kuɗi ya ce a tura in ban da sata yan loba wai a ce ka tura naira 30,000 za a baka iPhone 11 ne ko 12 ya rikice ta application din nan ya rubuta 30,000 bai kara ganin application din akan wayarsa ba can ban saka shi ne ya kai ka Allah yadda gobe zaka ji kudin ka zaka ji alhaji na riga na yi niyya in ban baka ba zan iya ba yanzu haka ma kunyar ka nake jin yau ba ni a daren nan ma bari